'Yan mata ake ciki ina zuwa haka. GRA. To shigo mu rage miki hanya mana mu ma can wanka ya ai. Tunda an faɗa maka ni akuya ce ba da zan shiga wannan motar. Allah ya baki haƙuri daga taimako. Dan Allah malam wuce. Gaskiya in na yarinya ga haka ta ci na gen kuma ɗan iskan yaron ga isa ran zai yi. Ko yanzu abin da ya sabe da ba ya san zan iya cin ubansa. Kai bara in koma in jahilce ta tunda ba a samu sa'a ba. 'Yan mata na ce ba. Me kuma? Ke san abin da ya sa ba ki samu taksi ba. A'a. Kowa san ubanki barawo na. What? Shege a baka.